Assalamu alaikum. Da fatan kowa yana lafiya. Allah ya bar zumunci. Da ci gaba da kasancewa da zuciya ka yayye. Wato dai kamar yadda na yi bayani a baya. Tiraf. Idan aka ce tiraf, wai an ce wancan ɗan tirafa ne. Ka gane? Idan aka ce tiraf ana nufin rini. Ka fahimta ko? Kuligi. Yawwa, za ka da an ce wancan tiraf ne. To ai dama akwai gayu kala-kala, amma me ba za ka ce wai daga ganin gaye wai ɗan tirafa ba ne. Da gayen da za ka gan shi very cool. Ka gane? To su tiraf kulmigis ne. Ai akwai gayu kala-kala. To gayen da yake kulmigi, rilmigi, to wannan shi ake nufi da tiraf. Gaye mai lissafi tiraf ne. Wuce haka, ta abin da babu ci gaba a cikin shi, kai ka sani ba yi an gayan ma ba, in har kai ne hankali ne, me za ka yi? Kawai skipping ɗin shi za ka yi. Ka gane ko? Amma me, tun da ka ga har yanzu muna yin wannan harkar, akwai wani mataki da muke son kaiwa ne. Ka gane? Kamar step ne, kamar hawa gidan sama ne. Ka gane? Ka ga ma ba a ƙarshe ma kawai me za ka yi dawowa za ka yi. Amma me ana tafiya ana ƙara sama. Ka fahimta ko? To da abin da babu ci gaba da tuntuna mu ma mun bari. Akwai ci gaba sosai da ake samu. A wuce haka. To kana nufin irin manaja na haka a harkar nan ko? Good. Ya kake so in ce ma? Idan a harkar nan ne manaja na ba kowa ba ne illa Tiraf Jagaban, wato mai raɓaɓa Tiraf Jagaban Mr. IBD bayayye shi ne nan manaja na a wannan nan. Abin lissafi ne, ka kai ne, ka gane ko? Za ka ji an ce kai gayan can daƙiƙi ne. To ba wai ana nufin bai yi karatu ba ne ko wani abu, ka fahimta ko? Idan aka ce gayan can daƙiƙi ne ko kuma kai ubancan akuya ne gayan can, kaga wata akuyar yarinya. To a Tiraf wai dan an ce ma akuya, ita fa kalmar akuya tana da ma'ana, wato gout ba? Gout, ita kalmar gout, G din nan da ma'ananta, O din nan da ma'ananta, wannan A din ita ma an da kuma wannan T ɗin ita ma da ma'ananta. Idan aka ce gout ana nufin wato greatest of all time. Ka fahimta ko? Ai akwai gayu kala-kala, mun sani. Akwai gayu kala-kala, akwai kilik kala-kala duk gasu nan. Ka fahimta ko? Amma me Tiraf za ka ji su kaɗai ake ce ma mai dabbobi akuyoyi. Saboda me lissafinsu da sauran gayun ba ɗaya ba ne. Ka fahimta ko? Wai a Tiraf dan an ce ma akuya ko wani abu ko? No, ba komai ba ne, ba wai zagi ba ne ko wani abu. Idan aka ce ma akuya a Tiraf wato ana nufin greatest of all time. Kamar ji yadda na ce akwai aiki kala-kala. Ka gane me yasa ake ce ma 'yan Tirafar akuyoyi? Saboda na ce lissafin ba ɗaya ba ne. Ka fahimta ko? Lissafin ba ɗaya ba ne. Za ka ga wancan gaye ne, wancan ne ma. Amma shi wannan za ka gan shi kul ne, rilmigi. Ka gane komai naci za ka ga ya fita daban. To kalan wannan gayen su ake kira da Tiraf. Ka fahimta ko? Real nigis kenan, cool nigis. To Tiraf kenan. Wani an ce ma jahili, daƙiƙi akuya. Kamar malami ne ma kai, kaga wani daƙiƙin malami. Ka gane? To ba wai ana nufin daƙiƙi ba ne. Yawwa ranan ya fashe maku aiki ne da kyau kuma ya san me yake, yana yin komai da kyau. To don an ce kaga wani daƙiƙin malami, kaga wata jahilan mota, kaga wani jahilin takalmi. Ka gane? Kasuwa ne nan za ku, ka ɗaga takalmi ko riga kai. Tun yana kago wani jahilin takalmi, ba wai ana nufin takalmin bai da kyau ba ne. Ka fahimta ko? Ana nufin wannan takalmin ya fita ya yi kyau ko ba kai, kaga wasu jahilan kaya nan da muka siyo. Ka gane? Ba wai ana nufin ba su da kyau ba ne.
kayan nan sun fita daban ne. To shi yasa tiraf su ma za ka ji kaga wasu jahilan yara, to ana nufin sun fita daban ne, ka gane ko? To tiraf kenan, kaga wata jahilan mota, kaga wata jahilan yarinya, kaga wani jahilan producer, ka gane? Wannan duk za a iya cewa ba wai zagi ba ne. Yawwa, da fatan kun fahimce ni da kyau. Saboda an kira ka akuya, zomo, kaza, wannan duk ba wani abu ba ne. Ai ba ma 'yan tirafa kaɗai ba, ka gane? Ita rayuwar nan ba komai ba ce, ka gane? Life is short, ba wai 'yan tirafa kaɗai ba, kawai me ka riƙe amana da gaskiya. Kada ka sake wanda kuke tafiya tare da shi kullum rayuwar ku ɗaya wai ka ci amanar shi wai ko wani abu. Yawwa, ba wai tiraf kaɗai ba, har da mutane masu kallon mu. Rayuwa ne ka riƙe gaskiya da amana, shi kenan za ka ga komai ya tafi maka daidai a rayuwa. Yayye riga ice. Never stop and never wish to stop. Dama ai ba mu fara don mu daina ba. Yawwa, saboda tiraf an yi ta ne don mu yi. Hidindimun cikin ta mu mun kai. Mun ƙara a yanzu ma akan aikin ake. Saboda ba mu fara don a daina ba. Yayye riga ice. Assalamu alaikum. Tambayar nan da kai na ji daɗi ka. Saboda ba ma kai ba, akwai waɗanda suke mana tambayar nan da dama. Muna yin rayuwa ne ba su ba ta amana ba girman kai ba, wannan YSB ba mutum ne mara girman kai, ka gane? Muna yin rayuwa da kowa, in dai kai za ka raɗe mu ko ya kake, za mu yi rayuwa da kai. Kuma zuciya ɗaya ba wani ba, in dai za mu yi harka da kai ya zamanto akwai wani abu a zuciyarmu, ba ma za mu yi harka a gabata. YSB mutum ne wanda ba shi da matsala. A street in ka gan mu magana ka ce mu wani in muna zaune a